ابن عشر اسلامك بروفيجيشن سنتر بريزنت تلك النوح عليه السلام. Yana da kyau mutane su sani a cikin littafin Kiristoci, Christian Bible, akwai gurare da yawa da aka yi magana a game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma mutane da yawa ba su fahimci hakan ba, wasu kuma ba su fahimta bane saboda ana boye musu gaskiya. Allazina يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. Those who follow the messenger, the alerted prophet, whom they found mentioned in their own scriptures, in the law and the gospel. Hakika shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abun rubutawa ne a bayyana baro-baro cikin sabon alkawari da tsohon alkawari, New Testament and Old Testament. A cikin tsohon alkawari, Old Testament, Book of Isaiah chapter 29 verse 12, Deuteronomy chapter 18 verse number 18, Deuteronomy chapter 18 verse number 15, Deuteronomy chapter 18 verse number 21, Deuteronomy chapter 18 verse number 22, Book of Song of Solomon chapter 5 verse number 16, Hiku mamitakim bikullo muhammadim zahedudi wazairai baina Jerusalem. Abu mamaki wannan aya ta kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sunansa a bayyane. Amma yayin da aka juya littafin daga Hebrew zuwa yaren Turanci, sai aka nemi sunan Annabi Muhammad a daidai nan gurin, ko sama ko ƙasa, aka rasa shi. Kawai sai suka ce, "His mouth is most sweet. He is altogether lovely. This is my friend and this is my beloved. Oh, doubt of Jerusalem." Bakinsa shi ne mafi daɗin zaƙi. "He is altogether lovely." Shi gaba ɗayansa abin so ne. Daman haka ne, Annabi Muhammad gabaki ɗayansa abin so ne. Amma a bar shi mana yadda Allah ya ce Muhammad a daidai gurin. Don me za a yi zalunci a fassara Muhammad zuwa altogether lovely? An yi ne kawai don a zalunci al'ummar duniya ta kasa gane wanda Allah ya aiko rahama ga dukkan duniya. "This is my friend," wannan shine abokina, "and this is my beloved," kuma wannan shine abin ƙaunata. "O daughter of Jerusalem," ya ku ƴaƴan Jerusalem. Kuna tare da ni, Imran Ashir Sharif, a cikin wannan shiri mai suna Maktuban. Shiri ne da aka tanadar da shi domin yin bayani akan siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke cikin Old Testament na Christian Bible, ma'ana tsohon alkawari.